A wani gari, garin da masifu ya yi wa wasu akuyoyi yawa, masifa iri-iri ta macizai da kuma ta sauran masifu wacce za ku ji a cikin wannan labarin. Su dai wannan akuyoyi sun rasa kwanciyar hankalinsu inda suka zama gari, suka zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, suke ansar shawarwarin junayensu. Amma duk da haka garin bai rabu da irin bala'ika da yake shiga ba. Da wannan matsalar ta wuce sai wata za ta kunno kai a wannan garin, inda kuma suke da tabbacin cewa ba a junansu wannan abubuwan yake faruwa ba. Matsalolin ake shirya su, inda suke tunanin ƙaddara ce kawai take faruwa a kansu. Da wannan ya wuce sai wannan ya wuce. Ga cutar rashin lafiya, ga rashin abinci, talauci iri-iri, masifu iri-iri, macizai su zo su takura musu. Ana nan sai wata tsuntsuwa ta zo fara da ta kawo musu saƙo cewa akwai abubuwan da ya kamata su riƙa yi a garin domin rayuwarsu ta dawo saiti. Inda wasu daga dama a ciki suka tsaya suka saurare ta saboda masifun da suke faruwa a garin ba na ƙin sauraron abin da ta zo da shi ba ne. Inda wasu kuma suka yi ahir da cewa su fa wannan ba su yarda da ita ba. Ya za a yi kamar wannan tsuntsuwar ita za ta zo ta kawo musu wai mafita, inda suka ce ta ya ma ta san abin da yake damunta. Inda ta ci gaba da shela tana faɗa musu ga ta yanda za a yi garin nan ya dawo saiti, ya ɗau hanya. Kowa yana mamaki, inda wasu suka yi banza da yanayin abin da take yi. A nan ne fa ta ce noman da suke yi ne ba ta ingantuwa. In sun ci su tana gina musu jiki, amma wasu sassan garurrukan na gefen garin kullum cikin ƙunci su kuma tana kashe musu mutane. Inda wasu daga cikin masu shirya jadawalin fitar da kayan noman da ake nomawa daga garin suke da tabbacin cewa ana sa guba ne bayan an gama noma abincin za a fitar domin hada-hadar kasuwanci, kuma inda ƙasarsu ce kawai take noma. A nan ne fa aka fara bincike domin gano abubuwan da suke faruwa a garin nan. Saboda masifun da suke faruwa irin na su macijiya da take zuwa ta haɗiye mutane ta sa guba a cikin abincin. Ashe macijiyar nan mutane ne suke zuwa su sata. Inda aka gano munafukan garin wanda suke shirya wa garin duk wata mana'isa, wasu baƙaƙen akuyoyi. A nan ne fa kowa yake mamakin abubuwan da suke faruwa. Aka shirya zaman mitin domin a je a gano ta ya za a hukunta su. Su kuma daga jin haka suka yi ɓarda gama suka shirya domin barin garin. Ana neman su kuma ana shari'a, inda mutane suka riƙa ƙyararsu. Aka riƙa ƙyararsu domin abubuwan da suka aika na zunubi a garin sun hana garin zaman lafiya. Suke shiga cikin dare da rana suke cutar da sauran dabbobin 'yan uwansu domin su samu wani abun daga abubuwan da ake nomawa daga garin. Inda suka ci gaba da shari'a tare da kulawa da sauran harkokin nemansu da tare da bin duk wani abu da tsuntsuwan nan ta kawo musu, wannan farar balbelar. Dama an aiko ta ne domin ta isar da saƙo kuma ta isar, inda mutane suka saurare ta kuma abin da ake buƙata ya samu. Amma hukunci ne da suka zo sai take ce musu akwai wani abu da ya rage muku. Mutanen nan hukunta su ya kamata ku yi ba wai ku yi ta ƙyararsu ba. Inda ƙyararsu shi ma zai iya zama muku laifi a kan abubuwan da kuka aikatawa a baya. Sai suka ce mata, inda wasu suka ce mata suka ƙyare ta suka ce mata ke za ki faɗa mana me za mu yi, mun kama masu cutar mu wanda suka samu a cikin bala'i. A nan ne fa aka shirya tsaf domin ganin an hukunta waɗannan. Aka kai su gidan yari, inda kowa ya je ya girbi abin da ya shuka. Suka shiga cikin ƙuncin rayuwa, inda 'yan uwansu suka shiga wani hali, suka jefa ahalinsu a wani yanayi. To, ana nan sarkin garin yake ba da shawarar ta yaya za a yi a fito da su daga garin, daga cikin bursin, inda a yafe musu
abubuwan da suka aikata. Aka fito da su aka gurfanar da su domin su girbi abin da suka shuka, inda yiwuwar yafiya ma a yi musu. Daga ƙarshe dai suka yi nadama suka gane cewa abin da suka aikata babu riba ko kaɗan a ciki. Kowa ya karanta laifuffukan da ya aikata, inda kowa ya shiga cikin da na sani ya jefa rayuwar ahalinsa a wahala. Kada ka manta kana tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka wacce ake wa laƙabi da Arewa Folklore. Ka danna alamar subscribing da alamar ƙararrawa inda zai ne shi baka damar samun daɗaɗɗen labaranmu da zarar mun ɗora.